Yawwa, ga wayanda suke so su yi participating a airdrop ɗin MetaMask, abubuwa ne mai sauƙi. Kawai ka je ka yi updating na MetaMask ɗinka a Play Store ko kuma a Apple Store in kana using iPhone ko Android, duka suna yi, duka akwai MetaMask. So bayan ka yi sai ka jawo reward system. Na gana ma za ka iya karanta wayannan duk abubuwan hanyoyin da za ka ringa tara points ne. But amma main hanyoyin da za ka tara points guda 4 ne. Na farko shine swapping. Idan kana yawan swapping akan DEX, musamman akan DEX. So a nan za ka sa referral code, saboda dole sai ka sa referral code ɗin kafin nan ma ka ga points ɗin da kake tarawa. So bayan ka saka sai ka yi gaba. Kafin nan abubuwa na gaba da za ka yi shi ne swapping da kuma trading akan PEPs, sai kuma referral program, sai kuma special bonuses. Wayannan su ne hanyoyi 4 da ake tara points. So na farko swapping, idan kana da DEX ka yi imported ɗin wallet ɗinka da MetaMask akan Bitget ko kuma akan OKX, sai ka riga trading a DEX. Duk lokacin da ka yi trading akan DEX da BNB ko na Solana ko na Ethereum base, duk ka ringa yi da wannan wallet ɗin, saboda mai duk dala ɗaya da ka kashe akwai point ɗin da za su baka. Kuma idan ka kashe maximum 100, ina ga nawa ne, $100 ne, nawa suke bayarwa ne. Point ɗin da ya fi na referral gaskiya. So wanda ba su iya referral ba still za su iya yin swapping ko kuma trading akan PEPs. Trading akan PEPs gaskiya future trading ne, kuma gaskiya ni ba zan ba kowa shawara yi ba a matsayin mu na musulmai, tunda mu ya haramta a wurin mu mai trading ɗin futures. So mu ajiye, mu bar musu wannan, mu bar musu kayan su. Ko iya abin da za mu yi shine mu riga swapping akan DEX, sai kuma referral, sai kuma special bonus idan kana engaging da MetaMask ɗinka. So abubuwan da za ka yi kenan. So wayannan hanyoyin kowanne zan yi video akan shi, yadda za ka ringa tara points da shi. But amma gaskiya na future trading ɗin nan ba zan yi video akai ba, saboda ni ba na yi kuma ba na ba da shawarar a yi. Na gode, ka fi Satoshi Africa.